Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya shirye shi ne cikakken shirye, Allah ka shirye da mu, wanda Allah bai shirye da shi ba baka samu wani wanda zai shirye da shi, Allah ka tare mu gabata. A za mu dora a cikin karatun mu na kitabul akhari, ilimin addini wannan shine mafita a dukkanin rayuwa. Kuma kamar yanda nake fada, ki kokari yanzu duniyar nan Allah ubangiji madaukakin sarki ya jarabe mu da mabambantan ra'ayoyi. Yanzu akwai wanda sun fito ma suna cewa ba ma Allah duka, kuma hujja za su ba ku cikin addini. Kun gano wannan? Na'am. Akwai wanda za su zo su ce ma sun yarda akwai Allah din, amma kuma su kawai masu bautar shaidan ne. Sun yarda akwai Allah, akwai shaidan kawai su, amma an zalunci shaidan. Gaskiya an zalunce shi, komai a ce shaidan kawai su, waye su za su bautar shaidan su. Kuma in ka zauna da su za su baka dalili fa. Shi yasa kullum fadan da muke a yanzu nan mun taso da karatu, yanzu zan fara kuma ka karatu abin da ya tsaye da mu muka kai wannan lokacin. Kawai matasa ya za a isa ta hisi karatu, ba ruwanka da ya mutane suke fada a kanka. Wannan shine abin da Allah ya mu ni, abin da na fahimta ko kawai Allah ya rayar da ni ne dan duk wanda yake kusa da ni kawai ya ankare da cewa ga abin da yake, kawai haka ne kawai manufa. Amma abin tausayi wasu su dinga goranta mana ai an gidan ku an ci ƙarya ne, dan dazun nan ma na yi alfahari da wani abu. Haka masu bautar shaidan suna nan, zaka samu wasu kuma musulmai ne, amma duk wata aya da take bata zo da san zuciyarsu ba, yace wannan aya ta saba hankali, kuma dalili da su kawo ma. Allah ya sa muna kiyaye wannan. Akwai wanda za ka ga dole su sai sun bambanta maka tsakanin hadisi da Qur'ani, sai su Qur'ani suke so, kuma dalili da su kawo ma, duk wata magana manzo Allah sai ayi watsi da ita. Na'am. Akwai wanda za ka ga su koyi sahabbai suke so, ba ruwansu da iyalan gidan manzo Allah, kuma su ma dalili da su kawo ma, ko iyazu billah. Akwai wanda za ka ga ko iyalan gidan manzo Allah suke so, su ba ruwansu da sahabbai, su ma kuma dalili da su kawo ma. Allah ya sa mun kiyaye wannan. Akwai gasu nan firka, Annabi ya faɗa yace ƙarshen zamani wannan al'umma sai ta rabu kaso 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 73. Annabi ya ce dukkan su ƴan wuta ne, sai wanda yake kan abin da yake kai. To kai ba kai karatu ba, wannan cikin mutanen na faɗa ma inna lisafu wallahi ƙungiyoyi ne suna nan ina rubutun su a wani littafi, sun kai nawa, kuma duk wanda ya zauna da kai sai ya ma ƙoƙarin ya gamsar da nashi ne daidai. Abin da zai ba mutum kariya a wannan rayuwar shine kawai karatu. Ka tashi kai karatu shikenan. Daga mutum bai fara magana ma ka san waye shi, yana fara magana kuma ka mai ka san waye shi. Shi sa karku yasa da karatu. Wannan bangare ne kenan. In na gama kuma ku tuna mu, za mu yi magana akan kuma wannan rayuwa da sauransu. Wanda shi ma abin da muka yi da sauran matasa suna nan a kabarin zaben da muka taso. Za mu ci gaba da karatun mu insha Allah. A sati da ya gabata mun tsaya akan cikin kitabul akhari. Mun tsaya kan sunnonin alwala ko? Na'am. Muka ce sunnonin alwala guda nawa? Takwas. Farillai guda nawa? Bakwai. Mun ga samu bancin dai ko? Na'am. A lissafa mun farillan alwala. Donne da niyyatu. Daya. Wa ghasalul wajhi. Wa ghasalul yadayhi ila al-murtaqain. Wa ghasalul wajhi biyu ko? To sai wanne? Wa ghasalul yadayhi ila al-murtaqain. Uku. Wa masur ra'si. Hudu. Wa ghasalul rajulaini ila al-ka'bayn. Biyar. Waddalku. Waddalku. Me waddalku din? Cicuta. Cicudawa? To wal faru fa? Gaggauta. To yanzu baka cicuda ba bai ba? Haka kenan, a haka zamu fahimci masu tambatsan alwala ba su ba ko? Bai ba. Wannan ba daidai ba. Wannan sune farillan alwala, ku sauƙari ku haddace su a cikin ranku. Sunanin alwala guda takwas. Ne da ne. Gasulul yadai ila kuai. Na'am. Inda shuru'i. Na'am. Wal madwadu. Bi uku. Wal istinshaqu. Bi istinshaq. Shaqa. Can ba inda shuru' din fa. Akan sharadai. Zuwa kawo nan din da kan sharadai. Kun gane? Na'am. Waje sai wa istinshaq na nawa kenan, uku ko hudu? Na hudu. Na hudu? Sai wanne? Wal istinsaru. Me yin sunsa? Facewa. Facewa. Shakawa sunna ne. Facewa sunna ne. Za mu zo yanzu mu karanta da ku
wanda ya manta bai shaka bai face ba miya kansa yanzu abin da zamu karanta ki waraddul masir ra'asi waraddul masir ra'asi me kenan dawo da shafaka yanzu ne shafaka ne haka yayi kenan na'am nayi farla ko na rada shi ba to ina bashi a za'i ban da ba daidai ne daidai ne na yi daidai eh amma baka yi sunna ba eh haka ne amma za mu yi karatu yanzu insha Allah sai me wa masul uzunaini uzunaini shafar kunnuwa ko eh to sai wanne wata jadirul ma'a lahuma lahuma me kenan me wannan farma wata jadirul ma'a ma'i lahuma me kenan jer zuba zuba musu ruwa wato bin su da ruwa an gane na wata tiba me yana gaba tiwo jeranta ko yanzu misali mutun ya jeranta ma sunna ne to wanda ya ba jeranta fa bai sunna ba na bai sunna ba da nawan ke fuska yi man da nawan ke fuska yana tafi nawan ke kafa nawan ke dai kafa yanda wanke hannu wanke ko ina yi ko nawan ke komai amma kun ba jeranta ba yana tattu din da aka faɗa ko shi ba ka ce sunna ne kuma kun fahimci cewa in ka bar sunna alwalan ka tayi ba ina fahimta ku ba amma dai na ga an ce kamar in ka bar sunna biyu me sunna uku a sallah ka bar farilla biyu ba ka a sallah ko alwala eh a karatu na gaba to bari mu ci gaba da karatu malai ce me hukumcin ma hukumul man nasiya fardan auna au sunna au lum'a me hukuncin wanda ya bar farilla alwala bai yi ba ko ya ba sunna alwala bai ba ko ya ba lum'a mun san me lum'a kwandala wani guri bai san yawa a tamu wajen da ake wankewa daidai da girman kwandala ka gane ko na kafa yasa ku dinga kula sosai ko na kafa ko wani sa haka mun gane malai ce jawab amsa ga amsa nan wa man nasiya fardan min a'dahi duk wanda ya bar farilla daga cikin gabansa fa inta zakarahu idan ya tuna ta bil qurbi a kurkusa fa'alahu zai aikata ta wa ma ba'adahu da kuma abin da yake bayanta mun kiyaye ai mun ba da amsar nan ma idan ka bar sunna farilla kai abubuwan can da muka lissa ba haka kenan kai yana da kyau ka dinga barin farilla ka san farilla ko yanda in kana magana ana muka ishara in ka bar farilla menene farilla in a kurkusa ne abin da ake nufi a kurkusa anan baka shige wato baka shiga baka bar alwalan ba kana cikin alwalan ka tuna to shine malam sai ya ce menene fa in tazakara bil qurbi a kurkusa fa'alaha to zai dawo ya aikata ta wama ba'dahu sai koma kamar yanda muka faɗa sati ko in ka zo yin alwala ka wanke wannan hannun sai wannan hannu sai wannan ko daga wanke hannu sai me sai shafar kai to da ka wanke hannun nan sai ka tsallake wannan sai ka tafi kai shafar kai ka dawo da shi sai ka zo ka wanke gaba sai ka tuno kun gane to dan ka tuno sai ka zo ka wanke hannun sai kuma ka dawo ka ƙara shafar kai mun gane shine ai yanzu shafar kai yana bayan wanke hannun ne to zaka zo ka aikata abin da ka bari da wanda yake biye mai Allah ya sa mun kiyaye wannan kenan shine abin da muka karanta wannan kenan wa man nasiya fardan wanda ya manta farilla min a'da'ihi cikin gabansa fa in tazakkarahu idan ya tuna bil qurbin a kurkusa fa'alahu wa ma ba'dahu zai aikata ta da abin da yake bayanta mun gane to sai abu na biyu wa in tala idan kuma yayi tsawo fa wato kai alwalar ka manta hannunka baka wanke ba ko ka manta kafarka baka wanke ba kuma yayi tsawo fa mun gane to sai malai ce fa'alahu zaka aikata ta wahadahu ita kadai dinta wa aada ma salla qabla amma sai ka rama abin da ka sallata kai ka manta baka wanke kafa dai ba ai farilla ne ko na'am eh kai salla kai ai ban wanke kafa ba ko in ka fito kafar ka dai zaka wanke sai kuma ka sake salla an gane ko dandu in ka kuma ka ban kai salla ne bari ga in ka salla a jami'i eh kuma da kai ka wanke zaka kuma kuma ba jami'i eh da a baka ladan jami'i amma sai ka sake ta na'am in kuma ba kai sallar ba fa eh sai ka wanke ta ka je kai salla kurkusa ne kenan in ka gama alwala kaga yayi tsawo ai ita kadai zaka wanke ka je kai salla inda kuma kana cikin ta kuma idan kuma kana cikin yi ne kaga na farkon mu kenan ko zaka wanke ta ka maimaita inda kai to amma sai ta yi nisa ka gama alwala kuma har ka je kai salla
sai ka narkai kaga mun wanke hannu ba shi kaza ana da kuwa ko sai ka sai ba ka wanke hannu ba wai mun da yami na sallah yayi tsaki ya wanda wa sallah je ga a cikin sami ga ji so ana da shi ya da ku to mun ka manta hannu idan ka manta hannu mun gane to ko kafa wani dai farilla cikin farillan da muka lissafa in bai yi tsawo ba ka wanke shi sai ka jeran toshi wato ka dawo da alwalaka baya idan yayi tsawo har kai sallah Allah ya sa mu kiyaye matsalan nan idan yayi tsawo har kai je kai sallah ka tuna to zaka wanke shi shi kadai ne ba ka jeran to din nan ba amma kuma sai ka sake sallar da ka sallata dan dinga tambayar nan wata ran muka zo karatu naga ji kuke ko karatu kuke ko ji kuke mun gane mu shiga matsala ta biyu ko mu tsaya nan malaci ma hukumuhu in taraka sunna to bangawa da farilla ko farilla hawa biya aka mata ko in ka manta kurkusa ta cikin almagana alwala muke ko in ka manta ta a kurkusa karama ta da abin da yake bayan ta idan yayi nisa ita kadai za ka rama amma in kai sallah ya ka sallata sallar da kai ya ka rama shine dan wai tambaya aka ce ne me zai rama in ba za ka samu cikakken ladan sallar farilla ko da kai kadai kai to sai malaci me hukuncin mutun ya ba sunna yace jawab wa in taraka sunna idan mutun ya manta sunnar awala fa'alaha to zai aikata ta wala ya'idu sala amma ba sai yayi sallah ba idan ka manta sunnar awala in atake ne ka rahama kaga mutun yana so yana da kike koyi ka je ka sali tafi na gaba ka hadace sunnon in sunna kadai ka manta da kai alwala in atake ne koyi ka shafa wajen ruwa a wajen in kunne ne ka shafa amma me ne kun gane koyi ka je ka sallaka in kuma kai sallah ka manta sunna to sai ka zo kai ta bai ka sake sallah bai ka kuma ka sake sallah kun an manjin da farilla ko ita wallahi ka sake ita kuma sunna ko za ka yi ta ne bai ka sake ba da zai wata sallah ka ci kai ai da zuwa na manta sunna ban yi ba kuma ga yi za kare ga sallah kai ta kaje kai sallah ka mun kiyaye wannan ko yawa mashi ya zubuta dole mun gane mun rike wannan to sai magana lum'a dama abu uku aka tambaya ko to yace ma hukumu inna siyal lum'a me yayin hukuncin mutun ya manta lum'a be wanke ba wato ran dan rawun wan dan ke waya jikin sa lum'a ko ko lam'a lum'a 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 maje dai ko lam'a din ma da yace idan mutun ya manta wannan dan ke waya ana muku bayanin me lum'a ko sai yace jawab amsa wa man nasiyal lum'a wanda ya manta lum'a ga salaha to zai wanke ta wahada ha ita kadai bin niyya tare da niyya shikenan kai kage nan bai samu ruwa ba sai ka dan yi ruwa ko ka shafa ci gaba da harka mun gane yawa da dai ai mun gane ko eh sai ka gane to me nace koi ai yau na ai me nace fadi me mai ta kace inde koi wani yace la nan ba wai nace la ni wannan misali da bayar in an manta lum'a me mutun zai yi me lum'a da tukunawa an hako round hako ne wanda bai sabu ruwa ba sai a kafa fa ko ko a hannu ko a ilawa uzu billahi to me za a mai sai ka sama ruwa ko in kai sallah ba in kai sallah ma ruwa zaka sami ma baka sallah ruwa zaka sa eh ko in kai sallah kaga in lum'a koi ka shafa ruwa ha gane in baka sallah ka kai nan lum'a lambar ruwa yake yafa ba an dawo ka saki in kai dan da sallah in ka gani ba sai kai ruwa ka sa yake nan sallah eh ka ta daga kun gane amma kar ga wanda da gangan ai ana shan wahala a ayyukan nan wannan abubuwa su ne tambaya guda uku mu dakata daga nan to sai a kokari a kiyaye zama zaka in kana so ka hada ce ka dinga nazarin wajen yanzu mutun ya lamanta lura me ya kansa ka saka aje mun da ya ganga ya jiga ma ho gaci ko sai na ya zama sha bugar ta ba yanzu mutun ya manta lura ko yayi sallah ruwa bai sa ko bai sallah ba ruwa bai sa ku dakatar da kodin nan mun gane